Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda kuka sani yau Lahadi kuma mun muku alƙawarin fina-finai da yawa, so ga irin su nan fa sun fara zuwa. Yau Lahadi ka karya da daddare ka same su insha Allah. Ga irin su nan Kariya, sai kuma fim naku mai farin jini wato Shawagi. So ku sani a yau ne Shawagi zai fito, kuma Shawagi fim ne mai kyau, fim ne mai armashi sosai. Ana sa basira a fim ɗin nan, akwai basira sannan kuma ana faɗa. Na san wasu ku suna son faɗa a fim, wasu ku kuma suna son basira. Wannan fim ɗin ya halarci wannan abubuwa duka. Sai kuma fim mai suna Kimiyya. So a fim ɗin Kimiyya ba ana abubuwa da yawa. Kimiyya ce fa zalla a cikin wannan fim ɗin. Kimiyya ce zalla kimiyya ta ke nuna, sai kuma zallar rikici shi ma kuma. So sai kuma fim na gaba wato mai suna Ƙarfin Iko. Shi ma Ƙarfin Iko fim ne mai mugun kyau. Kawai dai ka ɗauki lambar mu gata nan a kan screen ɗinka, in ka ɗauka sai kai mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram in kana buƙata. Sannan kuma sai VIP group namu, muna da VIP group wanda muke tura fina-finai kullum muna tura fim 3 zuwa 4 a yanayin sa'a dai, kuma yanayin samun fina-finan satin. So kuma akwai VIP group na WhatsApp, na san dole ku ji mamakin sa. So muna tura fina-finai ta WhatsApp, shi ma ɗin in kana buƙata kai mana magana za mu tura ma duk inda kake. Kar ka manta da subscribe da like.